baƙi ba a san halinku ba sai ta Allah ta yi. Muka ce baƙi da me kuka zo mana, suka ce mana sun zo mana da alkhairi mu jinin Catalonia. Ai tun da naga sunan 'yata ne da su na tabbatar da cewa sun zo mana da alkhairi baja-baja mu jinin Catalonia. To kun ga dai yadda 80 suka kama mutanen nan 'yan bakin gida suka yi fata-fata da su, suka dinga so a kawo musu ɗauki. To sai kun kula fa, sai kun yi da gaske, sai kun kama jikinku baki, kun tafke su, kun luguje su, kawo muku su aka yi fa. So muke a idan duniya yadda 80 suka yi musu, kuma ku yi musu, saboda tsakanin ci da su sun raba hanya, ci yayi nan losing yayi nan. To don haka ku zo, mu ma za mu zo mu taya ku shewa da iwu, mu 'yan amana, mu jinin Catalonia, ku tafke su, ku luguje su, kawo muku su akai. 'Yan amana za fa mu je, saboda mun san za ta kai mana tsakanin ci da mutanen nan fa 'yan bakin gida sun raba hanya, mu kuma za mu je, za mu ci gaba da sa su a gaba a yau din nan, kuma za ta kai mana insha Allah. Biska basa, biska Catalonia.